to alhamdulillah Allah ya tona asirin Elon Musk. Watan wannan mutumin da kuke ganin shi shine Elon Musk, shine mai kamfanin Tesla car, wanda shine wanda yafi kowa kuɗi a duk duniya. Wannan mutumin yafi kowa kuɗi. To Allah ya tona asirinsa. Kun san me yasa nace Allah ya tona asirin shi? Wannan mutumin shi in ba ku manta ba da farko dai bari in dauko muku daga farko. Idan ba ku manta ba an fara mining din Pi network watan Pi coin a 2019. Aka fara mining din Pi network a wani wata aka fara a 2019. An fara mining din Pi network a watan March 2019. So wannan mutumin a wannan lokacin wannan mutumin ya posting na wata mota, sabuwar mota Tesla da ya kirki da kamfanin sa. Sannan a kasan post din a 2019 kun duba za ku gani a kasan post din sai ya rubuta with Pi. With Pi, kamar a misali a ce pay with Pi. Kun gane? Amma wannan Pi din sai ya yau bai rubuta yadda normal muka sani ba sai ya ƙara i a gaba. Kun gane? Sai ya sa pizza. So abin da nake so da ku anan shine a wancan lokacin da yayin wannan posting din mutane da yawa ba su fahimci me yake nufi. Wasu sun ce a'a ai wannan abin posting kawai me yake nufi? Kun san dai wannan mutumin da ya haka kawai ba zai dauki abu kawai posting ba dalili. Kun gane? To wannan kenan. Yanzu kuma albishirin ku jama'a ya ƙara yin wani posting yanzu kuma again a 2026 February jiya kenan ya ƙara yin wani posting ga posting din da yi. Idan kun duba da kyau za ku ga cewa nan ga I nan kuma ga logo na Pi sannan ƙasa kuma yasa E. Billahi la ilaha illa huwa jama'a duk wanda ya kuskura aka wayi gari bashi da Pi to za ka yi babban daka sani a rayuwarka. Kada ku manta fa shekara nawa yanzu muka muna mining din Pi tun daga 2019 zuwa yanzu 2026 aka gani shekara nawa kenan. Shekara nawa kenan. Kuma abin da nake so da ku shine abin da nake faɗa kaka kuskura ka yarda da abin da nake faɗa. Har sai ka je kai ma ka yi bincike ka tafi cikin account ɗinsa ka je ka duba ga followers nawa yake da shi shine yake da Twitter X shine mamallakinta shi ya siye ta saboda mugun kuɗi da yake da shi. Kun gane? So ga poster ɗin da ya zo yayi a wannan 2026 kada ku manta shi kan shi ko Kalis watan CEO founder na Pi network me ya faɗa ya ce wancan wanda aka yi na 2025 Pi day ya ce ita ce ta ƙarshe ko kuma wannan ke 2020 ya ce ita ce ta ƙarshe in ba ku manta ba duk in March 15 ya zo March 14 ya zo ana yin Pi day saboda me yasa ake wannan Pi day din saboda a wannan ranan aka fara mining din Pi aka halice shi Pi aka busa mai rai aka fara mining din sa. So a gefe guda kuma wasu suna cewa to wancan Pi din da muke gani a cikin exchanger ai muna ganin yana harba farashi akan ya fara akan $3 ya sauko yanzu ya dawo 0. ban ma sani ba 0 wani abu bai ma kai $1 ba. So kuma kuna cewa ai Pi zai fara da farashin zai balu din sa menene $314. To wanne za mu kama a ciki? So na farko dai abin da nake son kai mutane shine kamar yadda ka sani Satoshi ko dawo an yi launching ɗinsa ya fito akan farashi ya fara a lokacin da aka yi launching kenan ya fara da farashin $6 ne ko 7 ne a haka ya ringa saukowa ya dawo $3 $4 yanzu ma bai kai ko $1 ba ko haka ne ko ba haka ba amma kuma duk coins ɗin da ka sani a duniya in ka je ka duba za ga farashin da aka mai su kansu masu abin suka yi postin cewa gashi ya fara da farashi abu kaza ko dawo har yanzu bai da farashi ko dawo haka Pi network official dai a ce Pi ga farashin shi babu sai dai cikin exchanger. So wannan kadai muka bawa Allah sani kuma da su sun ce Pi ya zo da abin da duk ba wani abin da ya taba zuwa da shi a kowane lokaci mutane suna tafiya haka ne to amma shi nan yake kamar yadda kuka ga Sidra da Pi dan Juma ne da kuma dan Jummai ne da dan Juma da Pi network da kuma da kuma Sidra. Kada ku manta Sidra su karan kansu suna ta upgrading kamar yadda za ku ga Pi su ma suna ta upgrading kuma yanzu haka ma Pi sun kawo wani sabon KYC dan kira shi ne ko menene wanda zaka je ka sa hannunka haka in kan suka nuna ma idan suka nuna ma abin ya zama dole ko KYC ne dole sai kai wannan abu zaka in ka duba dashboard ɗinka zaka in suka baka dama suka ce kai KYC ko suka ce maka yi liveness to hannunka zaka sa hannunka bayan suka ce get ready sai ka shirya sai kai haka sannan kuma sai ka zo kai haka in kai haka sannan kuma ka ƙara buɗe hannunka ka ƙara yin haka shikenan wannan is very important abin dole sai ka yi shi. So abin da yake so jama'a shine kai ma ka je kai naka binciken ka tabbatar da kai bibiya domin ka tabbatar da abin da nake faɗa. Elon Musk ya yi posting. Wannan posting din da yayi akwai dalilin da yasa ya yi posting din nan. Amma abin tambaya nan shine jama'a. Tsakani da Allah, menene kuka gano akan wannan posting din guda biyu? Menene kuka gano akan wannan posting din guda biyu da Elon Musk yayi? A can farko a 2019 ya yi posting yace
with pi. Yanzu kuma gashi wani post din ya ƙara cewa ya ƙara yin posting. So menene yasa idan ba ku manta ba kuma dama tun a wancan lokacin akwai motoci da wayoyi da shi na kamfanin Tesla wanda ya riga ya gama yin komai da komai. Shi da wancan lokacin mutane za su ga cewa ma kuɗin shi ya ragu. To duk ya zama kuɗin shi kuma har yanzu motocin da yayi wanda yace shi da pi yake so zai karbe su. Har yanzu da pi da motoci da wayoyi wanda na kamfanin Tesla ne. Kun gane? Amma shi ya ce da pi za a biya shi ba da kowane kuɗi ba. Ko yanzu sararin samaniya da yake ta hada gidaje kun san shi ne wanda yake hada gidaje a can sararin samaniya yake hada gidaje wanda wannan ko da duniya mana an samu matsala to za su tafi can aje a rayuwa a can to amma ba ku sani ba fa da dala zai karba ba fa da dala zai biya ba za a biya shi ba da pi za a biya shi in ba baka sani ba bankin America da kanshi ita dala ma ya ce yanzu haka ta yi crash domin dala lokacin ta ya kare yawa magana ake na crypto kuɗi gaba ɗaya zai koma kan crypto ko kana so ko baka so wamma dama mu riga mun fito mun gaya muku cewa ga wani ni inda ma nake jin daɗi da mako wallahi inda nake jin daɗi yanda kasar Hausa da muka fito da zo ne kira ne iwu ne kowa jama'a suka ce me ya faru ne Haruna Cizo nace to ga wani abu mai suna pi ku zo mu daka masa wawa jama'a kuma aka fito aka daka mai wawa so a ƙarshe ka sani akwai me yake suna interlink mining idan ka san cewa baka yin interlink mining ka tabbatar da shi ma ka je ka bude shi so shi da ake yin mining duk bayan awa 3 ake danna shi kuma bayan kana dandalin zai ce ka sa fuskar ka zaka sa fuskar ka a cikin haske bayan sun dauka shi kenan baka isa ka bude account guda biyu kenan account daya one person one account maimakon sidira za ga ko pi mutum ya bude kai account da yawa a shi interlink account ɗaya ne kana sa fuskar ka to baka isa ka ƙara sa fuskar ka ba so ka tabbatar kana dandalin zai ce ka sa fuskar kai ka sa fuskar kai ka sa email ɗinka da wani waye da sauransu sai lamba da zaka sa guda 6 ka ƙara maimaitawa ka manta lamba da ka sa shikenan sai ka ɗauki invitation code ɗina wannan invitation code ɗin ka ɗauke shi sai ka je ka sa shi a cikin akwai da za ka ce ka je ka submit in ka danna can sama za ka dan alamun wannan sai ka danna wannan wajen kana dannawa sai ka shiga wajen referral kana shiga za ka wannan da za ce ka sa wannan code ɗin sai ka submit kana submit za su baka guda 1000 za a baka take yanke za a baka wannan guda 1000 so dan aje muku link na shi interlink a kasan wannan bidiyon akan account ɗina na Facebook bai followers mutum miliyan 1 in ka ga wani account wanda ba wannan ba ko wani group a Facebook ba ni bane ba ka tabbatar da kuma in zaka haka kuɗi da ni ka tabbatar da kai magana baki da ni akwai masu yaudarar mutane su ce suna sayar da kaza ko su ce ni ne sai ka tura musu da kuɗi ko dala su block ɗinka ba ni bane ba duk haka kuɗi da zaka da ni ka tabbatar da kai magana da ni baki da baki kun gane ku yi share bidiyon nan domin in wasu san halin da ake ciki ilo ne na mai din pai bai sani abubuwa ga abubuwa suna kokari su kankama so yanzu zamu jira zuwa dama sun ce first quarter komai zai iya faruwa so zamu jira February 14 ko kuma March 14 dama sun ce first quarter to first quarter aka ce first quarter January February March shine first quarter kun gane Allah subhanahu wataala ya bamu sa'a ko ma yaushe ne mu dai mun zaga mun yi mining ko muna kan yi bamu daina ba tun daga wancan lokacin shekara 7 muna abu guda da kai ka san da abin da kace an yi shekara 7 kuma duk duniya pi shine ya fara zuwa da mining akan waya da idan zaka yi mining sai ka mallaki kwamfutoci masu mugun tsada amma pi na zuwa sai ce da waya ka zaka yi mining cikin sauki baya bukatar ka ja wuta domin su kwamfutan nan suna jan wuta na tashin hankali ina ma kake da kuɗin da zaka sayi wannan kwamfuta so amma a waya kai yanzu zaka yi mining na pi dan haka ku yi share din bidiyon nan ba dan wani samu kuɗi ba ku yi share dan wani ya gani ya san me yake ciki ka tabbatar da kuma passphrase ɗinka ka ɓoye shi in ya ɓace kuɗin ka pi ɗinka ya ɓace kuma kakka nuna ma wani idan kika nuna ma wani ya gani passphrase ɗinki sai ya kwashi pi ɗinki gaba ɗaya ba ruwana